sannan ko saboda akwai fotunoninsa suna yawo da bidiyo kansa an san da sabuwarsa. To kaga an tabbatar da yawwa to yanzu. To akwai foton Allah ko bidiyonsa da yake yawo don tabbatar da samuwarsa? Shine yanzu nan zan nuna ma shi ban sani ba ko lens din idan ka iya ganin sa. Okay. Ina gani tar ba abinda bana gani in dai har akwai sa wani abu idan kana ganin sa to kai tsaye zaka zan nuna ma ubangiji. Okay. Idan kana ganin wannan abun kai tsaye zan nuna ma ubangiji ka ganshi. Okay Nazir. In ko ba ka ganin sa sai dai in ma misalin Allah ka gani. Misali zaka yi min ba tabbatar mana da shi zaka yi ba? Duk wanda ya zo misali yake yi anan. In ba ka ganin sa nuna ma shi zan ka gan shi iri-iri. Amma sai in kana ganin wancan abin da zan fara nuna ma. Nazir na gode saboda ka tsaya a maganin Allah duk wanda ya zo gudu yake. Yawwa to ai shi ne. Wannan abin da zan nuna ma shi ne zai gwada mun ganin ka zai iya ganin Allah. Ka gane? Okay. Yawwa amma in baka ga wannan abun ba. Wanda ya ba dan jahannama gift ya ba banza. Ya duba hala za a yi. Ka gane? Ina jin ka. Yanzu kana numfashi ai ko? Yes. Yawwa to idan ka kai numfashin ka furo iskar. Kana ganin ta? Ba na ganin ta amma zan iya gobe ɗinta. Ba na ganin iska amma zan iya gobe ɗinsa kuma idan yana dukan jikina ina jin sa. Yawwa kai yanzu so kace a nuna ma shi da ido ko? Yes. Idan ka furo iska ka ganta? Ba na ganin ta amma zan iya gobe ɗinta ko kuma lokacin da take da dukan jikina ba zan iya. Ba mu zo nan ba ai yanzu abin da ka tambaye ni in nuna ma shi kace baka ce za ka taba shi ba. Karamai mai ta tambayar to karamai mai ta tambayar. Nuna ma shi. Bana ganin iska bana bakinka ba ka ganin ta to gaskiyar magana duk wanda zai ce idanka yana cikin masu ganin ubangiji to yayi ma ƙarya ka san mu abin da yasa a cikin farko ubangijin mu abin da ya ce mana ilimi shine kafin magana da aiki that means akwai wani gejin ilimi da muke yi tukuna sai mu ga Ubangijinmu. Naziru kwakwalwarka yana cikin littafi, kai ma kana daga cikin bayu Naziru. Duk waɗanda suke ma magana waɗannan, ka daina damuwa suna ta ƙoƙarin su kare ni amma ba su san cewar baka da wannan lens ɗin. Ƙwayar idanka ko kuma a'a abinda mu ba da ƙwayar idan muke ganin Ubangijin ba. Ai wannan abun wani ido ne daban wani yanayin ido ne yake ganin hankali shi yake ganin iska ta bakin an busa ta kana ji ka ɗaya mana ai ta kai in nuna ma Allah na lura da ilimin amma ina so in ce kaman kai ka taba ganin sa tunda ka ce kwaya ido na baya ganin sa kai ka taba ganin sa warai da wancan idan da muke ganin hankali da shi muke ganin ubangijinmu kai kuma okay tabbatar mana okay ai tunda baka ganin da kake yi ban gane ba. Yawwa to ai shi ne abinda na nuna ma kai tunaninka kawai za a nuna ma ido a ce ga Allah can ka kalle shi. Yawwa to dama abin da kowa yake bukata kenan. Yawwa wannan lens din idanka ne zai ga Ubangiji to kaga kenan Ubangijin bai cancanta a bauta masa ba. Me yasa? Kana da wani ido daban wanda da shi ne za ka ga Ubangiji. To abinda muke so ka fahimta guda ɗaya, kai ba ka yadda akwai Allah ba. Haka ne? Saboda ba ka da wancan gida. Yes, to yanzu ya tafi. Yanzu shi wancan idon da kake magana, dawa suka mallake irin wannan idon na ganin Ubangiji. Dukkan mu nan da wanda suke ma magana. Kai kana ganin sa kana da wannan idon? Kwarai da gaske. Za ka iya nuna mana? Za ka iya nuna mana? Za ka iya tabbatar mana? Yanzu fa ma magana na tambaye ka nace kai yanzu kai magana amma misalan da kake din kwata-kwata ni bai kama hankali na ba.